zaben nan baka da wani candidate daban da wanda jam'iyyar APC ta tsayar maka. Kawai in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba to kar ka zo kai mana antifati a party a cikin gida. Tun daga Tinubu har dan majalisar jiha shine kawai magana. So ba lokacin korafi bane, lokaci ne na yaƙi kawai. Kar ka duba cewa wai kai ba yama ba ko an nada ka tun da ka nada ka yau shekara ka za ka samu kokobo ba dan ba ni ma sai yi ta chairman ni ma dura shi din. Amma ba gudun ta bane dan mun iya duk da carbi wanda zai yi rijista yau wanda duk ba zai yi ba da Allah ya bar mu mu da kafan mu ja ta zuge mu fara aiki daga yau. Ba lokaci ne na korafi ba maganar gaskiya. Ko ma me aka yi a jalayi kawai zuwa ci gaba da tafiya. Duk wanda ka taba an masa yana da korafi kowa waye shi ya korafi. So ba lokacin korafi bane, lokaci ne na yaƙi kawai a zuwa. Alhamdulillah Allah ya karbafe mu da gurare da yawa kamar yadda chairman yake faɗa. Kusan ka duba yanzu sai ga da ma zaka yi fada, to amma baka dogaro da ƙarfinka, ƙarfin Allah nan dai. Kuma dai wannan ɗauke take kawo ta ko ina alama ce cewa Allah ya karɓi tafiya. So mu tsaya gurin Allah, mu ci gaba da nema gurin Allah, mu tsaya mu yaƙi iyakacin iyawo mu namu na ƴan adam, mu baro Allah saura. Abu na biyu shine kamar dai haɗin kan da gaba. Dole ko muna so ko ba mu sai mun ɗauki kanmu uwa ɗaya uba ɗaya. Zaben nan baka da wani candidate daban da wanda jam'iyyar APC ta tsayar maka. Kawai in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba to kar ka zo kai mana antifati a party a cikin gida. Tun daga Tinubu har dan majalisar jiha shine kawai magana. Abu na uku shine ai cascading down yadda aka faɗa din nan. Lalle yanzu muna barin nan kowane ward ku je ku kirawo mutanen da suke nan yan nan wanda suka zo taro, ku je ku sake zauna a kanku ku kirawo yan jam'iyyar ward ɗinku wanda suke da mukami yan jami'a da wanda suke da mukami na naɗi, ka zaunawa na so ku fara cascading. Dole sai an ta sanar da al'umma, ana ta faɗarwa, ana ta tunatar da su. Akalla mutum ko zaga kai Kano ko kai ba dan gwala bane, ka zaga Kano kawai, kar ka tsammani wani na ɗabo kuɗi an baka, ba aqida mu bace, kowa riga ya sani. Amma ka zaga Kano kawai ka gani abin da kawai yake a cikin birnin Kano ya ishe ka, ka ba Alhaji Abba Kabiru su kura ka opportunity. Abubuwan da ake yi harkar ilimi, harkar lafiya, duk wata harkar da ka sani, Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya cancanci a bashi dama ya maimaita. So wannan kawai zaka duba, kar ka duba cewa wai kai ba yama ba ko an nada ka tun da ka nada ka yau shekara ka za ka samu kokobo ba dan ba ni ma sai yi ta chairman ni ma dura shi din. Amma ba gudun ta bane dan mun iya duk da carbi mun yi ashar. Yawwa so ba lokacinsa bane don Allah dan Annabi. Kuma kamar shawarar da haka bayan Allah ya da shi ba dan zamu ci gaba dan tuntuba mutane wanda suke ƙasa, a buga a tattauna a yi mu'amala da su, a gaisa da su, kuma duk dan abin da kamata dai a yi insha Allah za mu dora daga nan, za a ci gaba. Na gode. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta. A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka maƙurnafin jita-jita duniyar labari. Dan Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.